wannan challenge na ku ne. Ina masu cewa Najeriya muna da tsadar rayuwa. Confirm a cikin yanayin da muke ciki a yanzu gaskiya Najeriya ba a cewa komai sai dai alhamdulillah. Amma duk da haka a cikin Najeriya akwai inda za ka je ka zauna lafiya lau da kuma abin da kake da shi. Example, ka zo Taraba Jalingo. So wannan this time around shine first time ina da na zo Taraba Jalingo. Da na zo sai na je na ce kawai na ce a samu abinci. Nama nawa ake suka je a sawa na ce a samu biyu. Irin ni a yata na irin zan ci 1.5 na tashin nan. Ina cin abinci aka kamun ruwa aka ce mar ga ruwa na kasha na sha ruwa na koshi alhamdulillah. Ina tashiwa zan tafi sai na tambayi nawa ne kudin like ta take ce mun no ba ma kudi na tambaya ba kawai sai ne over confidence ko sai na cire naira 1000 na bayar. Ina cire naira 1000 na bayarwa ko sai na kalla an dawo min da canji naira 700 wai nawa ne kudi na kudi na naira 300. I'm surprised. Na ce yanzu duka da naman nan da komai naira 300 na ce to ba da ma sai na hau mashin. To kun san menene zai ba ku mamaki? Na hau mashin with my confidence abin ayyata ina a Kano ko kuma a Maiduguri inda zan na hau nan dole ne a ba ka sai an karɓa naira 150 ko naira 100. So sai na hau mashin a lokacin da naira 40 sai kuma naira 200 a jikina a lokacin haka ne. To da na je na sauka inda zan sauka an baka mun kwatance inda ya kamata a ce na je. To da na je na sauka sai na cire wannan naira 200 ne da kuma naira 40 ne sai na cire naira 200 sai na bayar. Sai ya ce mu wai ba fa ne 50 ne a gurin ka na ce wallahi babu. Ya ce mu nawa ne nan sai na ce mu naira 40 ne kawai sai ya ci a bashi ya gode. I'm surprised na ce kudin ka naira 50 ne? Ya ce naira 50 ne sai na cire naira 200 na bashi na ce ma na gode zai ka kawai. A gaskiya duk wanda ya ce a Najeriya babu inda ake samun sauƙin rayuwa gaskiya ya karya sai dai in har ya je gurin da zai sha wahala. Kamar misali idan ka tashi ka je Abuja FCT kai da kanka kai da kanka ka san da cewa bawo mace din naira 50 a Abuja sai da wani lungu ka je ka shiga. So a gaskiya na yi mamaki amma kuma kun san menene zai ba ku mamaki ne? Hotel na ba abin da ya bani mamaki kamar hotel na sosai. A Maiduguri in ka je ka zamna a hotel a daily place hotel karamin hotel na tabbatar sai ka kashe naira 5,000 zuwa sama babu hotel din kasa da wannan sai dai in banza abuwa ka shiga. So na je hotel na tambaya na hotel da ya kamata manyan mutane irin suke suka da sauransu irin da ke babu dirty people da sauransu ne ni wuri ya ce muka je. So da na je sai nake tambaya nawa ne kudin hotel din sai ake ce ma naira 2,000. I'm surprised again. Na ce naira 2,000 na ce naira 2,000 nan kwana 5 nawa ne na ce ma 10,000 fa na ce na sati ɗaya zan bayar sai ke ce 14,000 ne but amma tun da dai zan biya na sati ɗaya zai mun discount dole akwai discount don haka na ba da 10,000. Sun yi mamaki sosai gaskiya sai na ce 10,000 ɗin na bashi. So amma kuma kun san menene zai ba ku mamaki a cikin wannan garin nan? Mazan garin matan su na hakuri da su. Na hau mashin da na mashin Allah ne na soka a cikin mashin direban da kuma wanda yake cikin duka kazamai ne wari suke. And then sai na tunanin matan ne kaɗai suke shan wahala. Na je sallah na ji ɗan gefe na har yanzu shi ma dai dama. Wurare da dama na shiga saboda mu'amala da mutane na da kyau. So ina shiga sai na kallon mazan babu annuri ma a fuskan na rashin wanka da kuma alwala. Fuskan kana gani ka san da cewa wannan babu annuri. Ko da yankin da nake ne nace ko da menene yake faruwa Allahu alam. Akwai for the third time sai na tare da mashin. Sai na kai wata time biyar nace to me bi gaskiya wannan duka nace ga madan kire da sauransu. Ina shiga mashin oh my god sai nace gwanda ma wa'ancin magana nace menene yake jawo wannan kalubale ne ga ku ɗan wannan Taraba Jalingo wai menene yake kawo wannan menene yake jawowa ku zama to a haka gaskiya abun surprise sosai na zo na same su a haka amma gaskiya garin nasu na da saukin rayuwa abinci da sauki hotel da sauki gida da sauki everything yana da sauki hatta ruwanki da guga na da sauki gaskiya a garin nan gaskiya na jinjina musu amma wannan kalubale ne gaskiya yana da bukatar ansa